danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon. Tazare ne gaban ku ya'ya na gurin rika, kun samu kuɗin ku kun baro bawa cikin tsaka. Dan tazare ne gaban ku ai kuma kun sani, dan tazare ne gaban su ai su ma sun sani, dan tazare ne gaban su ni ma ai na sani, dan tazare ne gaban su kowa ma ya sani, dan tazare na wuce na kare saman sama ya'ya na bulirika. Ina masu fitar su zan da rana a yau sun sani, ina masu fitar da ni su ce zan da na sani, kai don kundu gurin buhun uban kai sarkin gini, kai don kundu gurin buhun uban likuti ka sani, ko don kundu gurin uban ka gurin mana tazara. To, wurin ka kenan. To dan tazar na faɗa na ce ku mugun iri, to ma ya faɗa ya ce da ku bana yin shiri, to duk wanda ya ja da rabana na san zai fari, in ka so jagadar ka babu ruwan dan biri, mai san ci gaban sakare biyowa buri. To haka ne ba babu cikin saka, dan tazare ne gaban ku ya'ya na gurin rika, kun samu kudin ku kun baro babu cikin saka. Ku karo hari an saci zanin mahaukaci ya ce an tire, ku masu gunaguni ku zo da sauran wuri, duk wanda yake gudar da ba muku mun sha tsari, kullum sana ja masa in ya iya shakari. To shagu kuna jina ko kayan bulga. To ku jama'ar cikin garin na yin kira, na kai wa ɗiyar ka aure kai hattara, in ko kai ke buɗa na ce ma kai yo jira, in ka ƙi ka zangara domin ba sa jira, sai in ka gagara ya'ya na gurin rika in zarce sahun gara. Dan tazar na jiran ku ne bana yin gudu, komai na barware bana sarki wahidu, dan shi ne ya daga mun haucan kan tudu, yau na zama ki gudu kuma na zama sa gudu, dodon yan gurin rika MZ karo kiɗa mai sai na daɗa a tasha ka.